baki ya bada ansa, a kusa ko a nesa, ido ya je ya gansa, zuciya ta kyasa, duk da sharrakansa, kunnuwa su tasa, kada an kare ba, komai za ya kare, inda za a jure, wataran a daure, haƙuri a jure, tunda ƙwarama ce ko rigima ce, bata wuce laulayi ba. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Alhaji lafiya na ji kiran ba da ta haka. Lafiyar ce ta kawo haka. Dama ba shi gurinka ne nake so na ansa. A sai da shi a siya ma sabo. Ko kuma in na ji ne da dan kuɗi a jikina, kaga sai a cika a siya ma ko da gwamnati ka huta da wannan wahalar bashin nan. Gaskiya Alhaji, ni na fi son sana'ar okada a banman babur ɗina. Dan Ali kenan. Wani lokaci idan kai wata magana sai ga kaman ba kuɗi ka fito nema ba. Dama Alhaji ba kuɗi na zo nema bariki ba, yawon buɗe ido na zo bariki. Kuma sai aka yi dace idan naka ya buɗe har ya wuce kima. Ko yanzu na koma ƙauye na ci ribar bariki don ido na ya buɗe. Yanzu a je maganar wasa a gefe. Za ka yi abin da na ce ma kuwa. Alhaji ina a kan bakana a banman babur ɗina. Lallai ƙwarin gwiwa da kake da shi a kaina kullum ƙaruwa yake. Za ka yi abin da na ce ka yi kuwa. Sai ka yi kuma Alhaji, kanka ake ji, mahaukaci ya faɗa rijiya. Wai baka tsoron jayayya da mutum iri na? Sai in sa a ɓadda kai, kuma babu abin da zai faru. Alhaji kenan. A tunaninka salwantar da mutum iri na abu ne mai sauki a gare ka. Ni da nake da sirrinka a tafin hannuna? Ba laifinka bane da Allah. Laifi na ne. Amma tashi kai. Na san ta yadda zan sarrafa ka. Ba dai ni ba? Ba da malika. Komai da lokacinsa, duka allazi da nasa, baki ya bada ansa, a kusa ko a nesa, ido ya je baby. Sweetie. Ya kike ne? Lafiya ne ya gajiya. Kwana biyu. Ya tura fatan kin ga sakon nan nawa ko? To kan da ka san da wannan maganan badda tun shekaran jiya fa na gaya maka ka tura min wani common 30,000 me zan yi da 30,000 me 30,000 zai yi Kar ki damu baby akwai kuɗin da nake tsammani ne shi yasa kawai kika ga basu cika ba amma ina sa ran insha Allah in dai suka shigo zan cika maki kin gane yanzu fa ka san fa 20,000 ya rage zaka tani ko baka gane ba kuma ka san da cewa baby din fa ina tosiya maka ne in baka ba fa kudin nan gaskiya fa baby anan fa zaka bani iya wuya ka gane ko haba baby ni fa ba na ce ki tosiya min bane ba fa kawai na baki waɗannan kudin ne kawai na irin iya wuya ki rike su kafin waɗancan su shigo min Allah ko mana ni fa na ga maki in dai magana kudi ne kawai ki kure min maneji Allah mana san ina ji da ke fa ai ni ma haka sweetie na to yanzu ya ake ciki ne to yanzu ya kenan insha Allah za ki ji ni baby Allah ya ne mana sweetie darling baby to shikenan baby ni bara in zo kawai in sa ta sai yawwa baby ai wannan maganan ka bari he ina nube sai mu yi ta kokwa saboda ka ga yanzu nayi babu ya kamata in saurare na koma ciki sai mu yi magana
to ba damuwa na gode. To kai hakuri fa na barka tsaye tun da kana ta fama. Ba damuwa Alhaji baka da matsala. Ya gajiya. Alhamdulillah. To ya aka ne ni na tambaya kwana biyu garin baka nan. Wallahi Alhaji kawai tun da na shiga ƙauye kuma na dawo ina ta so mu haɗu kuma har yanzu kawai sai dai yau kawai Allah ya nufa. Gaskiya ne. To ya aka yi? Lafiya lau Alhaji. To me ke tafa da kai? Yawwa Alhaji. Abin da ya sa ka ganni a daidai wannan lokacin kana ji ba. Na zo ne in ga ba komi ba ne. Allah ina so in gaya maka akwai irin yawo ya ka gane irin baburan nan. Nake so in dinga kawo maka su. Na cuwa-cuwa. Ka dinga tsaye kan farashi mai rahusa Alhaji. Mugu kenan. Da ka ce mun ka bar wannan harkar. Yanzu me ya dawo da kai kuma kan wannan harkar? Alhaji. Ai ko da ka ji na ce na bari Alhaji. Kawai irin kisan gillan da na ga mutanen anguwa suna yi ma mutanen mai. Shi yasa kawai ka ji na ce na dan aji ka gane. Amma tun da na je gida na dawo na je kawai na dawo. Na riga na dan irin shirya kai na din nan ka gane yanzu kawai sai a ci gaba. Inda aka tsaya ka gane. To yayi kyau. Hakan ma daidai ne amma ba damuwa in ka shirya na shirya. Ba damuwa Alhaji. In ka shirya na shirya. Ai in dai da kai a garin nan Alhaji wallahi ba za mu ji kunya ba. Mugu Alhaji. Mugu Ka huta Alhaji. To ba ko ban sai na jika. Mugu da girman kujerar ka Alhaji. Mugu ce da. Abokina garin nan fa yayi zafi fa. Ai ina ga kawai irin harkan nan tamu za mu koma. Wace harka kenan abokina? Kai ni matsala ta da kai ka riga ka san harka kuma. Sai ka dinga neman ana ma jawabi. Adanar babura mana. Adanar babura kuma mugu bayan kai da kanka kace min ka daina wannan harkan. Ai ya kamata mu dinga ajiye sa inda ya dace. Ni ko da na gaya maka cewa na daina. Ba fa wai na daina domin Allah bane. Kawai kisan gillan da naga an masu kolo ne. Kawai yasa ni na dan razana. To amma yanzu tunda na riga na je kauye, na riga na hada kaina. Shi yasa na dawo kawai a dora inda aka tsaya. Kuma yanzu gashi Fati ta ce min tana buƙatar naira 60,000 zuwa gobe. To kai ma kuɗin da kace zaka sayar da babur din wajen malam tukurfa. Naira 30,000 kawai na saida shi na kuma damƙa ma Fati su. To dan soyayya ban ga laifinka ba. Allah ya yanka ma ka zau wahala kuma wallahi sai ka fige. Bayan kana gani kudin abinci ma taya muke samu balle na shaye-shaye ka je ka dauki kudi gaba ɗaya kawai ka danka mata. Haba. Abokina di yadda muke da kai fa kar ka sake ka zagi Fati. Da ka zagi Fati ƙara ka zage ni. Saboda ni zan iya haƙuri amma akan ta zan iya yin komai wallahi. Kwarai dan soyayya ban ga laifinka ba. To idan ma haka ne ai ba kaina kaɗai faro ba kuma ba a kaina za a ƙare ba ka jin gaya ma. Neman matan me ya amfanin neman ta a wajen ka bai wuce ka je kai iskanci da ita shikenan. Kana banza magana. To shikenan. Na'am. Malam zan wuce gida don na ji kaina ya dan fara ciwo. Subhanallah. Subhanallah. Wato bi ma'ana wato ainihin shi ciwo ya kori komai? Na'am, wato ya kamata in je in so miki magani. Ko? Ina da sauran magani a gida. Ai, subhanallah, subhanallah. To bari in je in wuce saboda sai ki dan je gida ki dan huta ko? Masha Allah, Allah ya baki lafiya. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Allah ya saka fara. Baby. Ya na ganki da wannan danci da addini kuma. Baby na wallahi ni ma tsautsayi ne kawai. Amma ka bar ni da shi na san yadda zan yi da shi. Okay, to ba damuwa baby. Ina zo.
dama an ce kyawun alƙawari cikawa. Kai, amma na yi matuƙar farin cikin zuwa wayan nan. Dama akwai bikin wata ƙawata da za a yi a Jos. Kaga sai bi ta ɗauka hotuna ke da a can. ai babu komai zibebi ai duk yi wa kai ne daman ina son in gayyace ki zuwa area ta gobe da yamma karfe 4:30 don ki ga inda nake zama. Karka damu, in dai wannan ne ba matsala, tare da ƙawata ma za mu zo. A'a baby, gaffa ku samu haɗa abubuwa kuke zuwa. Karka damu, ba ni na ce maka za mu zo ba? Okay baby, na gode sai na ji ki. Ki shiga daga ciki ni ma zan wuce yanzu nan. Baby baby. Komai da lokacinsa duka allazi da nasa baki ya ba da ansa a kusa ko a nesa ido ya je ya gansa zuciya ta kyasa duk da sharrukansa kunnuwa su tasa ba da an kare ba komai za ya kare inda za a jure wataran ni na san akwai matsala. Mai gida ya hankali. Magana balas ba muna lissafi da ke nake ce miki kudin nan ba su cika ba? To kowa na ta kawo balas din shi. Ashe kin gani? Kin gani? Kin gani? Kin gani? Mugu ne bai kawo kudin yau balas din shi na sati 4 ba gashi an shiga da biyar. Mugu ne bai kawo balas din shi ba. Daga jin wannan sunan ka san ba mutumin kirki ba ne. To amma ai farko da aka zo ce min akai mutumin kirki ne. Daga fa bashi babur din nan ya zo ya ce min mai gida mashin ɗina ya lalace. Na ce to ka yi haƙuri banda ka zo rana ita. Ya same ni ranar Asabar, na ce to ranar Asabar ya dawo sai a gyara mashi mashin nan. To tun da ya tafi yanzu ana cikin sati na 4 kenan gashi. Gashi an shiga na 5. A cikin wa'annan sababbin mashinan na an ka bashi har ya lalata nashi? Shi mugu din? Shi ba? A'a. Shi cikin waɗancan farkon sowa ne, cikin tsofaffin ne na bashi saboda ganin yanayin shi. Ni dole bukaci a gyara masa. To ai ban ce ba za a gyara ba. Ce mashi ne ya dawo rana ita ba. Yau sa an shiga na sati na 5 bai ba. To tafiya zan yi duk inda yake sai na kwakulo shi. Duk inda yake wallahi. Ba za ka aika masa a gidansa a kira masa ba? Wa mugun? Lami yanzu wannan kina kallon in na aika mushi zai zo? Ai in bi shi har ɗakin shi. In je ya ga ido na mai kuru-kuru in an so dukiyar jama'a. Me gida ka san ɗakin nasa? Ko ban sani ba zan nemo. Duk ɗan acaɓar da ke garin nan duk wani ɗan cirani na san inda yake malafashi. Ke saboda ƙwarewa a harkar sana'an nan har bayan dutse inda suke zuwa hawa jirgi na sani. Kin gane hawa jirgi? Ina zan gane. Inda ake zuwa a ƙara ma ƙarfi. Barin je in dawo. Gani ko? Ka san yaran nan barayi ne duk ga kajin jama'a sun tara a gidansu? Dole mai unguwa ne wannan gaba. Salamu alaikum. Abba na yi sa'a kuna kana dai. Ya za ka zo ko wani buɗe mana ƙofa nan an gama nan gidan irin ku ne. Ka zo ko sallama babu kawai ka zo ka wani buɗe mutane ƙofa. Ba za a yi sallama ba na ce. Ko baka ji ba? Duka na da kai? Kattun banza kun shiga cikin ɗaki kun rufe kuna ta shaye-shaye? Kai su waye kattun banza ne. Ku an ce muku kattun banza. Wata rayuwa mai sa kai a kangin damuwa. Ha, me yake damun ka ne?
na ganka kamar baka da lafiya. Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sakewar gaɓoɓi na. Na san maganin matsalarka, ko kuwa? Ƙwarai kuwa, Rizoli Cafe shi zai maka maganin matsalarka. Rizoli Cafe. In yi amfani da shi. Ƙwarai. Minti biyu, na zuwa. Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sagewar gaɓoɓi, Rizoli Cafe yana fitar da kai daga wannan yanayin. Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka. Kin ce ba ke kika sata a hotel ba. In ba ke kika sata a hotel ɗin nan ba, wace ce? Kuma ta yaya aka yi aka ga ayyukan ɗinki? Hamza ya shiga gidan da gaske ne. Hamza ya ga bindiga ya sa hannu ya ɗauka da gaske ne. Wallahi duk kika jawo wannan masifa. Da baki je kin saci kuɗin mutane ba, da ba zai kai kanshi cikin wannan halaka ba. Shi yasa tun farko na ce ma kar a yi haka. Ina son ka yi min bayanin menene dalilin da ya sa har ka shiga hannun 'yan sanda. Rayyan. Ko bari ki jin gani. In iskan layi da waɗanda suke zaman daduro sun fi ki kima da mutunci a ido. Wannan abin da na yi shine musulunci ya aminta da shi. Har wani suna ake mashi da taki. Aure sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rayyan. Saboda Allah ya yi min arziki kuma sai in ci gaba da goyon bayan barna a doron ƙasa. Malam barkaji. Wallahi sile ba zan ba. Ya zama wajibi ka goyi bayan iyalinka sanda take cikin wani hali. Menene evidence din? Ka fi kowa sanin halin iyalinka. Amma me yasa kake kokonto a kanta? Ita waccan yare da kanin kai kashe karuwa ce ba ta da wani gata. Rayyan. Yalla bai. I'm sorry, gaskiya kai ma ban yarda da kai ba. Wayanda suka zo ne yanzu suka fita. Su ne suka yi min wannan danyen aiki. Alhaji, ya kamata ka tashi ka tuɓa riganka. Na sa wannan mai naman na bakin gate ya kawo min nama saboda ban san halin da dare zai yi. You're very wise. Ba shine muke son mu ba. Haba da Allah. Yaushe zaka girma ne? Kana girma kana ƙara cin ƙasa? Ban taba zaton kana wasu a kaina ba. Rayyan. Ba da umarnin shirin Mujtafa H Muhammad da kuma Alfazazi Muhammad. Kisa ya a Kaduna ya gudu wannan. Me yasa ke ɗan dora mun da kun wuta bayan babu kamar ruwa a kaina? Me yasa ke kokarin tinkarar wuta ko dan ba ta taɓa kona ki bane ba? Dole ne a matsayin ku na security agent ku nemo shi duk inda yake ku kawo shi ku bringin shi down to the law a bi mana aikin mu. To duk inda yaje na san zai dawo amma yanzu ai don ba kama yafiyarsa ba. Magana da kike yawo da ai na fi kowa sanin cewa akwai jinin dana a kansa. Idan ban maza ka ba zai dawo ba. Dan Allah dan annabi ki ji me nake ji. Kin san me nake ji yanzu kuwa? Za ki zo kira ga mu cewa saki mafiyarsa. Ka samu damar gaya min wannan maganar? Okay, har in dai ka dauki wannan abun matsayin gori to ka ji. Abokin shi ne ya shiga har gida ya mashi yankara. Wani abokin? An ce shi aka gani ya fito daga ɗakin sannan ya ƙara shiga. Bayan haka hannunsa aka gani a jikin wukan. Matsalar ita ce kuɗi. Saboda kin san fa wasu dama ba san soyayya suke ba. Wannan shine zance mafi muni da bana so in sake jin sa daga bakinka. Kar kin ƙara min irin wannan. Matsala da kai da maina? Allah ba abun wasan mu bane. Kuma shi Allah bayi da abokin shawara ballanta ma ɗaya yi tunanin zai je ba da shawara akan hakan. Ka dawo. Dawowar da ba za ka sake fita. Ni rayuwata ina jin tausayin da dai an ce ma wannan musamman ma a ce wannan dan adam. Ke ce maman Jabir? Ƙwarai ku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na amince a rubuta takarda. Na samu labarin kana buƙatar kan sarki da ɗansa. Kana so a maida garin kufayi ne, kabarurruka, ko kana buƙatar a maida garin fili yadda dawakinka za su yi sukuwa, ko kana buƙatar a maida garin gonaki domin al'umma ka su yi noma. Ba taɓa cina da yaƙi, kuma in na tunkari gari komai ƙarfin garin sai na ga bayansa. Ba jarumi nake nema ba, wanda bai da imani nake nema. Ka koma ba sai ka je da kanka ba. Wace ce wannan za ta zo har cikin fadata tana ba mu umarni? Wata sai ta. Na mu shiga mu yaƙe su. Mu kashe na kashewa, mu kama na kama. Ba babba ba yaro. Duk wanda bai yadda ya bi ni ba, ka kawo mun kawunan su.